Masu saurare ku gyara zama domin jin cikakken wani batu da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya yi, Janar Darme Abdurrahman Chani, a dangane da irin matsaloli da ake fuskanta a ƙasar Nijar, musamman ma kan batun rashin tsaro da har wasu ke fitowa suna kumfar baki a kai, har wani yake fitowa ya ce wai sojojin Nijar ba sa zuwa inda ya dace, inda shugaban ƙasar Nijar Janar Darme Abdurrahman Chani ya mayar masa da martani kan cewa sojojin Nijar ba irin wanda za su kwashi tuwo ba ne su koma bayan matansu su laɓe. Kuma kazalika shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin Janar Darme Abdurrahman Chani ya yi kira ga 'yan ƙasar Nijar akan kowa ya zage dantsansa ya kuma ƙara nuna goyon baya domin sojojin ƙasar Nijar su cimma abin da suke so su cimma. Dukkan wasu abubuwa na tsaro da ake fama domin cimma dukkan abubuwan dole sai da dafawar 'yan ƙasa. Kuma kazalika shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin Janar Darme Abdurrahman Chani ya kambama irin ƙwarin gwiwa da kuma irin wato aniya ta gyara da kuma zuciyar son ƙasa da sojojin Nijar ke da ita. Ba tare da bata lokaci ba dai ga jawabin nasa, ku saurara ku ji. Rahotannin da mutumin bai da hankali ne. To mu ba aljani guda ne mun kamara ba, kuma da mun kasan mun mare su dubaye, sai ne suka ba ku taɓa gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba mu ce, mun mari aljannu dubaye da dubaye mu zo mu kwanta daren daƙam. Mun san ba daren daƙam ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne. Son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na ga jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su tai, kai kasa inda ya kamata a tai dami baka tai. Kai ba ɗan ƙasa ba ne. Fitina waga tun da ta fara, sojan Nijar nawa sun ka mutu. Wannan bai isa sakamako ba, wannan bai isa darasi ba, kusan da sojayenmu masu son ƙasanmu ne, babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Nijar, wannan bai ishe ku darasi ba. Amma sai ka ga mutum yana nan ya mai kwance shi, ƙauyensu ma shina yi wa ya yi shekara 20 bai je waya can ba. Tun kan tashin hankali ma ya fara, akwai waɗanda an aihe su sun aihaha ba su san ƙasarsu ba, ba su san garinsu ba, ba su san gidansu ba can na gado. Waɗannan su ne za su zowa su ce za su yi masojawa. Sanin ya kamata mu yi aiki da hankalinmu, mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu. Ina mun ka tafi. Kullum gidan jiya gona wa, to ya kamata mu yi mu kanmu hankali, gidan jiyan nan ya zamanto gona alheri, gona ci gaba da raida Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu, amma mu kuma karnanmu ba kuya-kuyu ne ba, kun san kuyu ko? To ko ba su komi suna kama zomo, suna kama kai, zaki ma kama su kai. Sojanmu Nijar zaki ma ba su bari kama za su, amma kan su kama zaki sai 'yan ƙasa duka sun zan zakoki ba kuraye ba. Mu ceci ƙasanmu Nijar da ya kamata mu ceta, Allah ya kama muna mu ceci ƙasanmu Nijar. Ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciya hankali. Mu bar hitowa muna ɓaɓatu bai gyara komi sai abin da ya ɓata. Mu bar aiki da zuciyarmu da son rai da son zuciya, mu yi aiki da hankalinmu. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Janar Darme Abdurrahman Chani,
dangane da abubuwan da ke faruwa da ma wanda suke fitowa suke kumfar baki. Kuma za ka samu cewar a cikin masu kumfar bakin nan wai kuma 'yan ƙasar Nijar ne, wanda sun riga sun gudu mahaifarsu ma ba su sani ba, kuma su fito suna sukar wannan gwamnati ta CNSP. Kamar yadda shugaban ƙasar Nijar ɗin Janar Darme Abdurrahman Chani ya bayyana cewar son ƙasa shine babban abin da kowa ya kamata ya sa a zuciyarsa, domin idan da son ƙasa komai zai tafi yadda ake so. Gwamnatin CNSP ba gwamnati ce da ta zo don wasa ba. Gwamnatin CNSP duk wani ɗan ƙasa ya san cewa gwamnati ce da aka kafa ta, kuma gwamnati ce da ta zo domin kishin ƙasa da kuma son ƙasa da kuma kawo wa ƙasa dukkan wani abu da zai kawo tabbataccen 'yanci. Kamar yadda kowa ya sani, wannan gwamnati ta CNSP, gwamnatin Janar Darme Abdurrahman Chani, sun zo ne domin nuna kishi da kuma kawo tabbataccen 'yanci ga wannan ƙasa, wanda kowa ya san irin abubuwan da ƙasar Nijar ke fuskanta, musamman ma irin rainon da Faransa ta yi wa ƙasar da kuma irin kwashe arziki da ƙasar take yi ta Faransa. Amma zuwan wannan gwamnati ta CNSP ta ce dole ne a ƙwato wa Nijar 'yancin ta tabbatacce, 'yan ƙasa su zamanto suna da 'yanci, arzikin ƙasa ya zamanto na ƙasa ne ba na wata ƙasa ta mai jan kunne ba, wanda wannan shine abin da ya ƙona wa Faransa rai, korata da CNSP ta yi da kuma ƙwace duk wani arziki da ya dawo mallakin Nijar, wanda babu shakka wannan na ɗaya daga cikin manyan muhimman abubuwan da ya sa al'ummar Nijar ke ganin cewa wannan mulki na CNSP shine babban abin muradinsu, domin shekara da shekaru ƙasar Nijar ta kasance kamar cikin ƙangi na bauta, amma a yanzu ta fita daga cikin wannan yanayi. CNSP sai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara dafa masu, kuma wannan harkokin matsalar tsaro da ake fama da su, da yardar Ubangiji za a kau da su ba da jimawa ba. Kamar yadda kowa ya sani, wannan matsalar harkar tsaro, kamar yadda shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani da wato Firaminista Ali Lamin Zan duka suna zargin haddasa wannan al'amari ake, ba wai harkar rashin tsaro ce da take zuwa daga 'yan ta'addan kansu ba, a'a akwai masu wato ɗaure masu baya suke tashar da hankali a Nijar domin cimma wani buri na wanda suka sasin. Amma da yardar Ubangiji komai zai huce, kuma da yardar Ubangiji ƙarshen irin waɗannan abubuwa zai zo. To masu saurare, me za ku ce kan wannan kalamai na Janar Darme Abdurrahman Chani kamar yadda kuka saurara? A dangane da kishin ƙasa da yake nunawa, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotannin labarai akan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.